ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Gwamnati ta ce za ta kulle masana'antun Kano gaba daya. What? Me faru? Haka kawai ta ce za ta kulle. Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu bane. Amma a cikin ku akwai list din sunayen wa'anda za a ba su kuɗi. Nawa ne? Miliyan 10 ne. To. Aminu Sharif, sunan ka fito a ciki za a baka. Kai, gobe bakin ka ko in cire sunanka. Na rufe ruf. Ya fi ma. Abba da Mustapha, na duba ban ga sunanka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A dogon ja, kai ma na duba ban ga sunanka ba. To kare zama, kawai kai hakuri. To. Sadiq, kai ma na duba ban ga sunanka ba. An gane. An so kai gun da nake so. Kai sa. Wada mun ku da kanin ci kuka dogara ne. Eh. To bana gwamnati ta ce sai dai ku yi hakuri. Na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni. Kai ka ji dan yarinya.